wabarakatuh masoyin mu a duk inda suke a fadin duniya. To ga wata sanarwa ta musamman. Ina farin cikin sanar da ku cewa ɗaya daga cikin gawurtaccen fina-finan nan namu da kuka daɗe kuna jira mai suna ciwon idanuna to yanzu haka za ku iya samun shi akan manhajar mu ta Netflix. Wannan manhaja za ku iya sauke ta akan Play Store ɗin wayoyinku da kuma Apple Store na wayoyinku. Ma'ana masu wayar iPhone ma yanzu wannan manhaja ta zo gare su, za su iya sauke wannan manhaja. A cikin wannan manhajar kuma za su kalli fim ɗin ciwon idanuna da ma sauran fina-finai masu kyau wanda suke zuwa daga kamfanin mai shadda Global Resources. A kada ku sake a baku labari. Sunan ciwon idanuna fim ne wanda yake dauke da ingantaccen labari wanda masu kallon mu za su jima suna yabawa. Kasance tare da mu tun daga yau har illa masha Allah domin kallon wannan fim ɗin na gode.